Albishirinku masu kallon fim ɗin shirin labari na tashar Hausa Pro TV za ta ringa kawo muku review da kuma hasashe ko sharhi game da fim ɗin da kuke kallo wanda kuke sha'awa, wato fim ɗin labari na. Fatanmu kowa da kowa ya kasance da mu a cikin wannan shiri namu. Shiri na farko da za mu tattauna a kan shi shine shirin labari na zango na 8 kashi na 6, wato season 6 episode 8. A wannan zangon, idan masu kallo ba su manta ba, Malam Aminu Saira da marubuci Malam Yakubu M. Kumo sun yi ƙoƙarin haska mu wasu irin darussa masu tarin yawa. Darasi na farko a ciki shine irin alfarma da kuma abin da ka je ka dawo game da abin da ya shafi zamantakewa ta aure namu, musamman mata ko iyaye masu aƙidar ba sa son talaka. Wato Malam Aminu Saira ya yi ƙoƙarin nuna mamu cewa ba ko da yaushe talaka yake zama talaka ba, wato wanda ya zo neman aure ba ko da yaushe yake iya zama cewa shi ɗin talaka ba ne ba. Ta yiwu ya zo ne da ɓadda kama ko wani abu mai kama da haka. Abu na biyu kuma, cewa soyayya ta gaskiya har lau akwai ta, domin abubuwan da suka faru sun nuna mamu cewa Maryam lallai ta kamu da soyayyar Al-Amin ta gasken gaske. Idan da mun lura za mu ga cewa Maryam ma ta kasa, hankalinta ya kasa kwantawa ta yanda ba ta iya, ta ma ƙi yadda cewa wannan Al-Amin ɗin da take so a baya, wannan talakan da take so, shi ɗin ne yanzu rana ɗaya ya rikide ya bayyana gare ta cewa mai kuɗi ne shi. Sai dai a cikin wannan tafiye akwai 'yan abubuwa da shi kan shi Malam Aminu Saira ya kamata a ce ya lura da su, wanda zan ambata. Na farko, in ba mu manta ba, lokacin da aka je ɗauko amarya a gidan da aka fara kaita da motocin Al-Amin na asali, amarya ta shiga mota ƙirar Land Cruiser Prado, amma kuma sadda ita iso gidan da za a aje ta, sai muka samu ta hito daga cikin Lexus. Sannan kuma Malam Aminu Saira ya yi wasu 'yan kurakurai, musamman shi kan shi Al-Amin, irin siffa ta talauci da babu da yake da ita. Farar ɗaya daga zuwa ya wanka ya canja, ya yi komai nashi ya koma siffar masu kuɗi. Wannan ma akwai inda matsala take. Yana da kyau Malam Aminu Saira ya lura da wannan ya kuma gyara. Sai abu na gaba wanda zan yi magana a kan shi, wanda 'yan kallo ya kamata su sani, shine Maryam, ko in ce Al-Amin, jiran shi kawai ake, domin an riga da an yi mishi biko. In masu kallo ba su manta ba, episode ko in ce sin na ƙarshe wanda aka yi a gidansu Sumayya, mamarta ta tambaye ta, shin kina son shi? Ta jaddada mata da cewa tana son shi. So idan da kun fahimci reaction din mama Sumayya kuma, za ku gane cewa lallai wannan bikon ya yiwu, an gama. Domin duk abin da take mafarki yanzu an riga an wuce babin shi. Abu na gaba wanda masu kallo ya kamata su sani, ko wanda zan faɗa dangane da wannan abu ko wannan fim, shine wato Jamila tun yanzu an fara nuna mata matsayinta. Idan muka lura da na farko, tsawa lokacin da ta shiga maganar Al-Amin sanda yake magana da Maryam, inda mun lura za mu fahimci sanda ya mata tsawa cikin fushi. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mata iya huruminta, yanzu ba ta da wata dama game da shi. Sannan ita ma maman Maryam, lokacin da Jamila ta je tana mata kizigi, me ake ce mishi, tsuruku, tana so ta ƙara ingiza Maryam
zuwa ga ƙin yadda da al'amin, ita ma maman Maryam a wannan lokacin ta dankara mata tsawa. Wannan duka red light ne aka baiwa Jamila na cewa ta sani fa yanzu ita ba kowan kowa bace ba. In mun duba irin abin da ta yi ma Maryam na cin mutunci da cin kashi, wannan ɗan abubuwan biyu da suka faru ita gare ta ba komai bane ba, in an duba irin tarayyarsu da Maryam da irin abubuwan da ta nuna lokacin da Maryam take nuna mata irin gaskiya da kuma kwatanta mata abin da ya kamata ta yi lokacin da ake neman aurenta. Sannan halin da ta nuna yana nuna mamu cewa waccan siffa da ta jefi Maryam da ita ta cewa Maryam yar bakin ciki ce, to lallai fa Jamila ce yar bakin ciki, lallai fa Jamila ke hasada. Me ya sanya hankalinta bai tashi ba, bata rude ba, sai da Alhaji Lawan ya ce mata shi direba ne ga mai girma AA mai nasara. So nan za mu dakata a wannan sharhi namu na wannan sati, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, ko kuma in ce kan episode na gaba mai shigowa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu mata nagari ba irin su Jamila ba. Shi talauci ba abin alfahari bane ba a alfahari da shi. Sannan kuma dukiya kar ta tsone mu ido. Abin da muke fata yalwa da rufin asiri, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya mana kyakkyawan ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana yin addu'a ranar duniya, ya Allah kai mana tsari da talauci. So Jamila tana da irin tata gaskiyar, amma dai gaskiyarta yak kaɗan ce. Domin duk da dai na riga na ce mun yi bankwana, inda ta lura tun farko alamin an faɗi cewa ya yi karatu, sannan kuma abubuwa suna faruwa wanda za su ba mu green light cewa damfawa ne yana sana'a kaza, ba tabbas ne ya dawoma a kanta ba. Kuma wanda yake aiki a tasha a matsayin ɗan kamasho, talaucin da aka ɗora wa alamin ɗan kamasho a al'adance yadda muka sani ya fi ƙarfin wannan, baya shiga wannan babu. Maganar gaskiya, sana'a kamasho sana'a ce mai kyau. Za ka ga ɗan kamasho wata ranar yana iya tashi da abin da ya fi 2,000, 3,000, wata ranar 10,000. In na manyan motoci ko lamjoni yake yi, za ku ga mota ɗaya ya tashi an bashi, ko mota ko mutum nawa ta ɗauka ana yin 10% ne, ko nawa ne 10% ake cirewa. So cikin wannan kuna ake sallama yan kamasho. Ta ya wancan yanayin talaucin da Malam Aminu Saira ya siffanta al'amin da shi ya zama sai an yi da ƙyar a samu 1,000? Ai ya kamata mu yi wa kanmu adalci. So Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Sai bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu. Ku bibiye mu a tashar hausapro.tv. Wannan tasha ba wai kadai review akan fina-finai za ta yi ba, akwai sauran shirye-shiryenmu da suka hada da darussa akan sana'o'i na zamani da kuma abubuwan da suka yi kama da haka. Sai dai za mu ringa yi ne bayan kwana 2 zuwa 3 za mu ringa sakin bidiyo ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, Allah ya mana jagoranci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Albishirinku masu kallon fim ɗin shirin labari na tashar Hausapro TV za ta ringa kawo muku review da kuma hasashe ko sharhi game da fim ɗin da kuke kallo wanda kuke sha'awa, wato fim ɗin labari na. Fatanmu kowa da kowa ya kasance da mu